ne a shata yanda aka yota ba wata tacewa ba kaza da kaza ka gane abin da suke nufi da haka yawa to duk yanda aka faɗi addini zamanin manzo Allah to dole a haka za a yi shi yanzu bai yadda zamani Allah bane wal asr yawa bai yadda zamani Allah bane kuma ubangiji ya ce yasubbu ibnu adamu dahara wama yadari ana daharu dan adam yana zagin zamani ba tare da ya san ni ne zamani ba Allah ne zamani in ga abu ta yi muni sai ka zamani kenan to Allah kenan kake nufi kai baka san me zamanin baka taba ganin zamani amma yana nan ko to kuma yana nan a bayyane amma kuma baka ganin sa to Allah kenan zamani shi da ake cewa in abu ya rikice sai a ce zamani ne to bai yadda zamani din nan Allah bane in ya yadda zamani Allah ne to kowane lokaci zamani ne ke hukunci